ku yi maza ku danna subscribe, sannan ku taba alamar rawa domin samun sabbin shirye-shirye. Assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri. Shirinmu na yau mun binciko muku shekarun jaruman Kannywood amma mata. Ku biyo mu domin ganin wannan shekaru ko kuma ce abu da muka kawo muku. Jaruma ta farko ita ce Hafsat Idris, tana da shekara 30. Inda Halima Sete take da shekara 31. Saratu Gidado, wata aka fi sani da Saratu Daso, inda take da shekara 52. Maryam Yahaya, inda take da shekara 23. Nafisat Abdullahi, inda take da shekara 28. Rahama Sadau, inda take da shekara 26. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri, ku biyo mu domin ganin na maza kuma. Muna roƙonku da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna roƙonku idan bidiyon nan ya burge ku danna mana alamar like. Mun gode.